أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وحالي وأصحابه وسلم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'an mu muna muku barka da wannan rana mai albarka, ranar Alhamis. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana ya Allah ka kare mu da shi. Jama'an mu muna muku barka da wannan lokacin. Idan wannan shine farko wanka ko farko wanki shigowa namu gida mai albarka na Al-Labib 08 TV, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryen mu ya dinga gabato muku kai tsaye, a danna mana kararrawa. Mun kawo muku sirrin turaren arziki yau. Wannan sirrin turaren arzikin idan mutum yana so ya karɓa kuɗi a hannun wani, ko harkallansa baya tafiya daidai, ko harkallanki baya tafiya daidai, idan aka yi amfani da wannan turaren, insha Allah bi'iznillahi ta'ala za a samu istijaba sosai, musamman idan kana da abu a gidan burjin Imlu. Bi'iznillahi ta'ala duk wanda ya yi amfani da wannan turaren yana da ma abu a gidan fire sign, bi'iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata. Yanda ake aiwatar da wannan turaren shine kamar haka: za a nemo ganyen tumfafiya ba adadi, bil adadin za a nemo da yawa. Idan aka samu wannan ganyen tumfafiya ɗin, za a samu dan goma guda uku. Dan goma guda uku shine za a siya. Sannan sai a samu awainiya guda biyu. Idan aka samu awainiya guda biyu, za a ji busasshen awainiya guda biyu shine za a samu. Idan aka samu busasshen awainiya guda biyu, sannan wannan ganyen tumfafiya ɗin nan wanda aka samo da yawa, za a rubuta me ya hayyu ya qayyumu da kuma ya kafi. Za a rubuta a jikin wannan ganyen tumfafiyan, amma ba da tawada za a rubuta ba, za a rubuta shi ne da maka, da permanent marker shine za a rubuta wannan rubutun da shi a kan shi. Sannan sai a dake wannan ganyen tumfafiyan nan gabaki ɗaya ba adadi, iyakan wanda za a samu. Bayan an daka shi sosai ya nuku, sannan sai a shanya shi a inuwa inda rana ba zai same shi ba. Za a shanya shi, sannan kuma in ya zo ya bushe ya yi ƙurɓus, sannan sai a mixing wannan turaren dan goma ɗin nan, sai a yi mixing nashi gabaki ɗaya, sai a dinga turara shi da safe kafin mutum ya je wurin sana'ansa ko ya fita harkansa na kasuwanci. Bi'iznillahi ta'ala za a samu dace. Allah ya taimaka mana. Ina waɗanda suke so su duba turarensu, ga dama ya samu. Duk wanda yake so ya duba turarensa, a yi mana message akan WhatsApp number namu bi'iznillahi ta'ala, amma da sharaɗi idan ka san date of birth naka, ko na Muhammadiyya ko kuma na zamani. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.